wai a haka wai akwai ministan tsaro a Najeriya, wai a haka wai akwai sojoji a Najeriya, wai a haka wai akwai general din sojoji a Najeriya, wai a haka akwai shugaban kasa, wai kuma a haka demokradiyya muke yi a kasar mu. A ce a shiga gari, a shiga ƙauye, a kashe mutane, a kashe na kashewa, a kora mutane jeji, mutum 150 a kora su daji. He ka ce kaji a kora mutum 150 jeji da bindiga, duk an yi garkuwa da su yanzu, a rinka kiran iyalansu kenan mai miliyan 100, mai miliyan 50, miliyan 10, aka za a yi ta tatsa iyalinsu don girman Allah. Wai a haka wannan gwamnatin take so wai ta dora, wai a haka za mu zauna muna kallo ana mulkanmu, wai a haka wai mulkanmu ake, wai a haka za mu zauna wai mu ƙara zaben APC. Mahaukata ne mu? A ce a zamfara a ƙauyen Gumi an kora mutane 150 jeji, mutum 150 a gari. Ha ba da Allah, a kamata da sake. Ina ministan tsaro, ina general din sojoji, ina 'yan sanda, ina civil defense, ina immigration. Ba za a fito a aiki ba? A zo a mana maganin mu tsaron da yake damun mu arewacin Najeriya. Yanzu a ce wai za a samu wani dan arewa da zai je ya samu ƙuri'arsa wai dangwala APC? A samu wani mara kishin dan arewa wai ya zo yana muku tallan APC.